Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana Shafi'u mai kwai Hausa Niger. Bahaushe ya ce wanda ruwa ya ci idan ka ba shi da kuɗi sai ya kawo. Yes, haka yake. Wala ya sha. Sunana Halliru Salihu, mazaunin Kano Tudun Maliki. Ai wannan a bayyane yake gani yayi ai ruwa halaka ne. Shi kuma yadda za a yi fita daga ruwan yake nema. In ka zura mata takobi ai kama zai, tunda bai san bambancin sanda da takobi ba. Yana cikin wannan halin ya zai ya tsira. Shi yasa aka ce in ka miƙa mata takobi sai ya kama. Wa alaikum salam. Sunana Mustapha Isa Muhammad MD, wasu suna ce min miji. Abinda na fahimta ga wannan karin magana na sawun giwa ya take na raƙumi, ma'ana duk mukaminka, duk kuɗinka, duk mulkinka akwai wanda ya fi ka. Shine ma'anar sawun giwa ya take na raƙumi. Ina tare da Ibrahim Rabi. Sawun giwa ya take na raƙumi. Dan Bahaushe ya ce sawun giwa ya take na raƙumi. Yana nufin kenan misali wani abu ya faru ɗan ƙarami ko kuma abin da bai jawo hankalin mutane ba, tukuna daga baya wani ya zo kuma wanda ya fi shi sosai ya zo ya faru. Haka ne, duk nisan jifa ƙasa zai faɗo. In ka jefa sama ai in ya je iya tafiyar da zai yi dawowa zai ƙasar. Wannan ba abu ne boyayye ba ai. Wa alaikum salam rahmatullah. Da ya kuna tare da Yakubu Usaini. To idan babu rami abin da ya kawo magana rami kamar abin da haka kawai ba dalilin komai sai wani abu ya faru haka akan abin, shine ma'ana idan ba dalilin rami me ya kawo magana rami. Kana tare da Hamsuddin. Idan babu rami me ya kawo maganar rami? Kadarwa. In babu rami. In babu rami me ya kawo maganar rami? In babu rami. In babu rami me ya kawo maganar rami? Kai ban san wannan ba. Tijjan Lahiru. Idan babu rami mai kawo magana rami kamar a ce babu kila mai ci gawayi. Sunana Mala Aliyu. Mala Aliyu, idan Bahaushe ya ce idan babu rami me ya kawo magana rami? Yawwa yana nufin kamar mutum ba shi da gaskiya akan wani abu sai yake kokarin kare kansa ta wani waje. So saboda haka sai a hankalta sai a kalle shi a ce to menene na kawo wannan magana in dai ba ya aikata wannan al'amarin ba. Kai tsaye kuna tare da Abubakar Sani. Babu rami me ya kawo rami yana nufin kamar wani abu ne wanda in kamar a ce abin kamar in za a munafunce shi ko kuma za a ha'ince shi shine zai iya cewa babu rami me ya kawo rami. Sunana Muktar Suleiman City. To ya ce ne in babu alamun magana me ya kawo kishin ɗinta. Wa alaikum salam, kai tsaye kuna tare da Salisu Usman amma an fi kirana da Salis Khan. Abin da yake nufi Bahaushe idan ya ce tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Kamar mutum ne, kamar dai tsammani ne. Mutum da ya riga ya sanya abu a rai zai samu kullum, zaka ga yana ta magana wannan abun, to an riga an gane duk inda ya je wannan abun zai ta yin magana. To da yayin da ya zo sai ka ji mutane suna jifan shi da wannan karin magana cewa tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Wannan dai da an fara dai wannan abun da maganar ita dai zai yi. To shine abun da ake nufi da tatsuniyar gizo ba ta koki. Kamar dai tsammani ne, mutum ya riga ya sa a ran abu zai samu kullum yana ta magana sai yana ta abunsa. Duk inda ya je zaka zance zancensa dai baya wuce wannan. To shine abin da ake nufi da tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Sunana Muhammad Awal Abdulrashid wanda aka fi sani da MD Kano. Na'am, wato wannan magana ce
mai daɗi kuma wanda ya kamata a ce an yi ɗan tambihi a kanta. Aka ce tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi, ma'ana ana nufin kamar a ce shi ba wuce abin da yake nufi a nan shine ai buƙatar wance akan kaza take. Ma'ana ƙarin bayani a nan shine yadda zan ƙara buɗa wasu don kowa ya fahimce ni. Aka ce tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi, ana nufin cewar kalmar dai da kake magana a kanta ba ta wuce buƙatar kanka da kanka da kake neman wani abu. Da zarar ka zo an san abin da ya kawo ka. A sunana Nazir Musa Muhammad wanda aka fi sani da Nazi. Misali in an ce tatsuniyar giza ba ta wuce ta koki, abin da ka riga ka yi tunani ko ka yi tsammani a kansa shi aka faɗa ma. Misali na yi tsammanin za ka ban naira 50 a raina ban gaya ma ba, sai kuma ka je ka ba da labari wa wani aboki na cewar za ka ban naira 50, shi kuma sai ya zo ya gaya min, so zan iya furta cewar dama tatsuniyar giza ba ta wuce ta koki. Wannan shi ne. Kana magana da Nazira Ali Hassan. Wannan ba komai yake nufi ba, kamar ƙarya kenan. Sunana Ashir Hamza Abdullahi. Wato idan Bahaushe ya ce tatsuniyar giza ba ta wuce ta koki, wato kamar akwai wata magana ko wani al'amari ko wata al'ada ko wata ɗabi'a da wani mutum ya saba a kanta, ko wasu mutane suka saba a kanta. Wato duk sanda aka gansu kawai an san wannan labarin ko wannan zancen dai shine, ko wannan ɗabi'ar da suka fi ko ya fi shine. Wannan shine labarin giza baya wuce na koki. Wato ana ganin sa ko ana ganin su tare an san dai wannan dai zancen ko wannan al'amarin shine. Wannan shine labarin gizo baya wuce na koki. Assalamu alaikum, kuna tare da Abdulwasir Ayuba. Mai tsoron tamtai. mai tsoron ta mutu shi take kwaɓe ma, shi ke rai. mai tsoron ta mutu shi yake mau. Shi yake maho. Shi yake maho. Wato idan Bahaushe ya ce da ganin sarkin fawa sai miya ta zaƙi, ma'ana kamar a ce da ganin hadari sai kawai kai wanka da kashi. So ma'ana ƙarin haske a kai shine kamar ni yanzu a nan sai Allah ya ƙara min ɗaukaka akan wacce nake da ita, kawai ƙanina yana gani sai ya je kama cinikin mota saboda yana sa ran cewa da yayansa ya samu kuɗi. Ma'ana dai da ka ga wani wanda Allah ya mai sutura sai ka ɗauka cewa ai kai buƙatar kamar ta biya. Yes, wannan shine a takaice. Abinda Bahaushe yake yi da wannan magana da ganin sarkin fawa sai miya ta zaki shine shi ma dai is under somebody ne, kamar abu ne ka riga ka sa rai zaka samu kake magana a kansa sosai, to kawai da an ganka sai a ce da ganin sarkin fawa sai miya ta zaki, shi ma is under kamar dai kana yin wani tsammani ne a ciki. Da ganin sarkin fawa sai miya ta zaki wani abu ne wanda al'adar Bahaushe duk sanda misali kuke tare da wani sai kai tsammanin cewar zai maka wani abu wanda wannan abun ka riga ka san shi, amma kuma sai ka nuna zumuɗinka a daidai wannan lokacin. Wannan zumuɗin da ni zan gane cewar ka nuna kai tsaye zan iya bayyana ko dalilanta cewar da ganin sarkin fawa sai miya ta zaki, ko da ganin wannan abin da na yi ma alƙawari sai ka nuna zumuɗi ko gaggawa. Wannan shi ake nufi da ganin sarkin fawa sai miya ta zaki. Na'am. To wannan miyar dai za a iya samun ta ba naman komi. Ma'anar da ganin sarkin fawa sai miya ta zaki shine wato duk lokacin da mutum ya ga alamar wani al'amari zai iya faruwa ko wata alama ta al'amarin, kawai sai ya yanke hukunci har ma shi wato ya sa rai abin ma ya faru har kuma wani abu ya tabbata a kansa. Ma'ana dai kamar misali mutum ya ga ka riko dabbar ka zaka kai ta kasuwa
ko in ce ka riko dabba ka bai san kasuwa zaka kai ta, asibitin dabbobi zaka kai ta, a kyauta zaka yi da ita, a suna za a yi ma, kawai sai ya ce da Allah in an sai da abun nan, da Allah ina bukatar naira kaza. To kaga wannan kawai dan ya ganka, koko ya ganka kawai ka siyo harawar dabbobi misali, sai ya maka wannan zancen. To wannan shine da ganin sarkin fawa sai miya ta zaki. Ma'ana akwai ranar kin dillanci shine Hausa suna cewa akwai ranar kin dillanci, ranar da hajar mai gari ta bata ko rigar mai gari ta bata, saboda a ranar duk wani dillali sai hankalinsa ya tashi. A bar ya huce shi ke kawo darban wani, kamar kaga abu kana so kai magana sai ka bar shi a cikin ranka har sai da wani ya riga ya zo ya magana akai tukunna kai ma ka ce daga baya ai da ina buƙatar abin nan, kuma alhalin ya riga wani ya riga ya zo ya ɗauke, amma dai kai ka fara so, to sanadiyar kin bayyanawa da ka fara yi shine kai wannan asarar. Wannan shine. To